ka kana. Akwai daddawa ne a gidan nan? Daddawa, wadda daddawa a nan gida. Kaga an sa sabana sai daddawa a nan gida. To ai ka ga munafikin banza munafikin wofi. Idan ya fi karfin mu ai bai fi karfin ku baran kai dade. Kai kyakkyawar shawara. Yawwa. Sata fa aka ce akuya. To mu muka faɗa wanda yake da gara shi zo ya faɗa. Na zo ne ki bani kuɗi na babu dama in ɗora yaro talla sai wannan jikan naki mara mutunci ya ringa tare shi. Kuma cike mu muka sani. Ba na ce ma kan ƙara ganin ka kofar gidana ba? Ne ma magana kana tsaye. Wannan ɗan yanzu wannan ɗan ni zuwa ni ya kama ni tunda ƙasar nan ƙasa ta ce. Ai wallahi ni in ba sai yadda zan rike su furfuda maka kalamai. To wallahi tallahi akan iyayensu zan rama barka gani ma. Baya fitowa masallaci, baya zuwa gidan suna, baya zuwa gurin addu'a ta ɗaurin are ko ta mutuwa. Irin wannan yaran su suke zama wake ɗaya mai ɓata gari.